alaikum ɗalibanmu na gida. Idan ba ku manta ba, a haɗuwanmu ta ƙarshe mun tsaya ne a cikin shafi na 3 kuma a cikin darasi na 2, wanda kuma yau insha Allahu za mu tashi a cikin darasi na 3 kuma shafi na 4, wanda a baya kafin mu shigo cikin wannan darasin na 3 mun kwana ne a cikin darasi na 2, wanda a ƙarshen darasi na 2 muka amsa wasu daga cikin tambayoyin da muka koya a cikin darasin. To yanzu za mu tashi a cikin darasi na 3. Darasi na 3 gashi kamar a darasin salisu. Darasi na 3: misɗaratun rula, saboratun allon bango, haƙibatun jaka, sayyaratin mota, mimsahatin abin goge allo, shajaratin bishiya, mil'aqatin cokali, arabatin ƙaramin mota. Sannan kuma ana iya kiran wannan kalma ta arabatin da amalanke. Idan muka tafi shafi na 5 kuma, a cikin shafi na 5 shi kuma ya zo da ƙarshen kowace kalma ta zo da ta'un marbuɗa, ita ce ta'un rufaffiya, ga ita ta zo a ƙarshen kalmar ta'un marbuɗa. To shi kuma wannan za mu kirawo shi da hazihi. Za ku ji na ce hazihi. Hazihi misɗaratun, wannan rula ne. Hazihi misɗaratun, wannan rula ne. Hazihi mimsahatin, wannan magogin allo ne. Hazihi mimsahatin, wannan magogin allo ne. Hazihi saburatun, wannan allon bango ne. Hazihi saburatun, wannan allon bango ne. Hazihi shajaratun, wannan bishiya ne. Hazihi shajaratun, wannan bishiya ne. Hazihi haƙibatun, wannan jaka ce. Hazihi haƙibatun, wannan jaka ne. Hazihi mil'aqatun, wannan cokali ne. Hazihi mil'aqatun, wannan cokali ne. Hazihi arabatun, wannan mota ne. Hazihi arabatun, wannan mota ne. Kuma za mu iya cewa wannan amalanke ne. Wannan amalanke ne. Hazihi sayyaratin, wannan mota ne. Hazihi sayyaratin, wannan mota ne. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasin da muka koya na yanzu. Insha Allahu a haɗuwanmu ta gaba kuma za mu tashi a shafi na 6, shine shafi na 6. Sannan kuma daga cikin darasi na 4 shine a darasin rabi'u, shine za mu amsa tambayoyin da muka koya a cikin wannan darasin. Kowa in ya duba littafin shi zai ga ya zo da tamarin, shine tambayoyin da za mu amsa a ciki. Bisalam.